الباب تمشون في درب الضلال معتب قد أخفيت عثراته بضباب يا ذاكر الأصحاب. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a wadda ta yi daidai da 23 ga watan biyar shekara ta 1447 hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ya daidai da 14 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiyya. A wannan tasha tamu mai albarka mai suna TMI Hausa TV. Muna tare da babban malaminmu Malam Aminu Yusuf Muhammad cikin shirinmu na zauren sahabbai. Yau za mu ji ma'anar sunayen wasu daga cikin sahabbai da laƙabin da ake kiransu da shi, ko in ce da laƙabin da suka shahara da shi. Malam barka da zuwa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Za mu ji daga cikinsu akwai khulafa'ur rashidin, zan fara da su. Madam bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Yan uwa, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan bagire mai albarka, a inda muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya kawo mana topic wanda yake da matukar muhimmanci domin ƙara sanin shakhsiyat na waɗannan bayin Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka, ya ƙara yadda a gare su. Malam ya ce za mu karanta abin da ya shafi bayani dangane da sahabbai khulafa'ur rashidina, sunayensu da kuma laƙubansu. Sanin kowa ne, in an ce khulafa'ur rashidina shine sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke da matsayi na kololuwa, matsayi na farko wanda ya tabbata a hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa khalifanci bayan shi shekara 30 ne. A ƙarƙashin haka malamai suka tattaro cewa wannan shekara 30 ɗin, to suwaye suka samu dacewar yin shugabanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan shekaru 30. Hakan ya sa malamai suka ware waɗannan sahabbai: Abubakar radiyallahu an, Umar bin al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Waɗannan su ne waɗanda da aka rairaye aka tantance shekarun, sai aka ga cewa su ne suka gaji wannan khilafa nubuwa, ma'ana khalifanci na annabta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah ta'ala za mu fara da shi shugaba baki daya, ma'ana sayyidina Abubakar. Malam ya ce akwai laƙubba, wannan haka yake, dan shi sayyidina Abubakar tun karan fari ma akaramakallahu sunan shi ma laƙabi ne. Inda nake nufi da haka shine asalin Abubakar ba shine asalin sunan shi ba.